A yau ne babbar kotu ta Najeriya ta baiwa shugaban bankin CBN umarnin ya tura wa bankuna kuɗaɗensu domin 'yan Najeriya su ci gaba da karɓar kuɗaɗensu, su ci gaba da ɗaukar kuɗaɗensu domin su biya ma kansu buƙatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Masu sauraron mu kar ku manta da alamar comment da liking da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku a cikin ƙanƙanin lokaci. A yau ne babbar kotu ta Abuja ta umarci gwamnan babban bankin Najeriya ma'ana CBN ta umarce shi ya tura wa bankuna kuɗaɗensu domin 'yan Najeriya su ci gaba da ɗauka suna biyan buƙatun kansu. Babbar kotun ta umarci 'yan Najeriya su ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe, takardar tsofaffin kuɗaɗen har sababbi su yawaita. Babbar kotun ta ba wa Goodwill Emefiele umarni domin ya je ya tura ma bankuna kuɗaɗensu don a samu sauƙin layin da ake yi a wajen ciro kuɗi. Layin dai da ake yi wajen ciro kuɗi a wajen ciro kuɗin na ATM kenan. Haƙiƙa layin talakan Najeriya yana zuwa tun safe yake zuwa, wani ma ba zai samu kuɗin ba har bayan sallar magariba zai dawo gida bai samu kuɗin ba. A yayin da 'yan kasuwa suke cikin matsala, ɗan kasuwa ya fita kasuwarsa, haƙiƙa za ka ga wani ma bacci yake domin baƙi ba sa shigowa siyan kaya, yayin da wannan canjin kuɗi ya kawo matsaltsalun da dama. Haƙiƙa 'yan Najeriya suna nuna rashin goyon bayansu a wannan canjin kuɗin Najeriya. Kar ku manta da danna mana alamar liking, ku yi mana sharing, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora